wallahi addu'a kawai za mu tashi mu fara shine dai kawai lamarin ma gaba daya ya fara dawo wallahi al'amuran gaba ɗaya sai a hankali gari ga kwaki kurun banza ga gargalin rayuwa Haba malam wannan wani irin abu ne ka ina tafiya ka zo ka sha gaba na ka zo kana ta wani aiki kuma wanda aka sa a yi. ki hakuri biyar Allah wallahi sako ne aka bani na kawo miki naga idan har na bari cewar kika wuce ban baki wannan sakon ba to tabbas mai sakon ba zai taɓa yafe min ba. Wala irin sako kaga dan Allah malam ka bani guri in wuce ina da aikin yi a gida. Har yanzu dai ina a mai baki hakuri a karo na biyu da ki yi hakuri ki karbi sakon da nake tafa da shi domin ka hakan ne kadai zai sa ki taimake ni kar na fuskanci fushi daga wanda ya aiko ni. Shikenan naji amma da sharaɗin in faɗa min sakon zaka bani hanya na wuce domin ba ni da lokacin batawa a wurin. Na ji kuma na yarda wannan sakon da aka bani ba kowa bane ya bani face zuciya domin ko tun daga lokacin da na ganki domin ku Allah ya baki kyakkyawar surar da duk wani ɗa namiji dan ya ganki sai ya je yana son ki. Kaga malam ka bani hanya na wuce domin ba irin matan nan bane da ake yaudara da kalamai kuma. Kar ki yanke hukunci akan abin da baki sani ba domin ni bana ciki ɗaya daga wa'anda kike zargi. Gwara ka bani hanya na wuce domin ba za ka taɓa samun abin da kake yi ba. A'a kake kuskure domin Allah ne kaɗai ya san gaibu. Ina so ki bani dama na raka ki gida tare da bani lambar wayarki. Ba damuwa. Dan Allah da gaske yake? Kai alhamdulillah Allah na gode ma. Sana'a ce a garan babba na tsabtace harshe na ba zan zagi ba.